sai ka ji ka fi son manzon Allah fiye da kanka kai sallallahu alaihi wasallama. shi ne son manzon Allah, sai ka ji manzon Allah ka fi so fiye da kanka. Daga lokacin da ka ji kana ƙaunar kanka a wani abu fiye da manzon Allah, an samu matsala. Ya za ka gane manzon Allah ka fi so fiye da kanka? Sai ka samu ittiba'i 100%. Shi yasa aka ce akwai tauhidi ma na ittiba'i, shine tauhidi na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga lokacin da kaga manzon Allah zai ce da kai kaza, ka ce kai kana da zaɓin kanka. Ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Baya dacewa ga mutumin da yake mumuni ne namiji ko kuma mumuni mace, idan Allah da manzansa suka zo da wani irin hukunci, mutum ya je yana da zaɓi a karan kansa. A'a, idan manzon Allah ya ce sai ka ci kawai shikenan, ba ka buƙatar kuma wani bayani. A'a, manzon Allah ya ce shikenan, sai kowa ya kama gabansa. To hanya da suke kai ka zuwa ga wancan wallahi shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya kunshi soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa qul, manzon Allah ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ka ce da su idan har Allah kuke kauna